Taswirar zuciyata ita ce ba wata nake faɗa ba. Idan ka ganta za ka gane ita ce su ba ɗan wasa ba. Ina ta fama a kanki ne har yanzu ban wuce wasu wasi ba. Don so shi ke garaɗan yaro har babba bai wuce a ce ba. So ne mini tozali a idaniya, ni ban ga wata in ba ke ba. Ni na sha wahala kan sanki, ko gaban mahaifa ban koye ba. Ki fito mana in ganki, ni kan so ne kuzirina. Ishe ruwa yunwa na damuna, ban kula su so ne tattalina. Ko yanzu ne na ganki, ai ba zan je in koma gida ba. Ko da zan zaga duka alƙarya, in ban ganki ba ban san gida ba. Tausaya mini ko da sunanki in ɗan sani, tallafa mini ki zo da soki ɗan mini, a gaza mini domin so zai iya illata mini. Ba zan fasa ba, na ce ba zan fasa ba.